lokacin da Idrisa Madaki ya aje makaman shi ya zo da wasu abokanin shi duka Niger ta ruɗe muka ji daɗi na cewa wani shahararren ɗan ta'adda ya aje makaman shi kuma har da cewa zai hito ya ba da bayanai da yawa masu zurfi na harkar ta'addanci ga abokanin shi da suke ta'addanci a lokacin har an kama ma prefekin Bilma lokacin ana zargin da cewa ƙungiyar su Madaki suka sace shi da hare-hare da aka kai a cikin Niger da ma wasu hare-hare da ake son a yi. Idris Madaki aka yi tsammanin zai hito ya faɗi gaskiyan abubuwan da duka ya sani. Malarai zama da abun rashin jin daɗi, Idris Madaki ashe sai ya zaɓi ya bi ma 'yan Niger ƙarya. Tunda wannan zaɓi ne, ba tilasta shi aka ce bai yi ƙarya, a dai ni sani na. Abun da ya sani ne aka ce ya zo ya faɗi, sai ya hito bisan tashan rediyon RTN ya yi mana ƙaryace-ƙaryace da yawa. Abun haɗarin a nan, a lokacin da Niger ta buƙaci a yi gaskiya, a lokacin da 'yan ta'adda suka dame mu kuma muka samu wani daga cikinsu ya zo ya aje makamai muka ce zai gaya mana gaskiya, sai ya zaɓa ya yi mana ƙarya. Ku diba haɗarin abun da yake cikin nan. Ƙarya ko ta micece ba ta da kyau. A cikin tuhume-tuhumen shine hana cewa Salim Bazoum ɗan shugaban ƙasa Muhammad Bazoum bayan an sake shi ya tafi Dubai ya yi musu alƙawalin makudan kuɗi don su rika kai hare-hare a cikin Niger. Cikin tuhume-tuhumen wanda yanzu kotun Niger ta zo ta ce wani abun ƙarya ne har suka sa su je su bashi kuɗi. Amma Madaki bayan wannan hitawan tashi ko kuma bayan ya ajiye makaman shi muna yi mishi godiya da wannan abu. Amma sai ya zamanto an bashi har yana shiga yana yin caravan na sensibilization, yana zuwa anguwa yana zuwa ƙauyuka yana faɗakar da mutane. A ra'ayina ya kamata yanzu Madaki a nisance shi daga zaman shi da wasu 'yan uwanmu da kuma wajen shi da wasu matasanmu ko kuma zuwa wani caravan na sensibilization. Ba za a taɓa cewa ba maƙaryaci wanda ya zaɓi ya ma ƙasa gaba ɗayan ta al'umma ƙarya shine yake zuwa yana yin wai wasu taro na faɗakarwa. Menene maƙaryaci zai gaya ma mutane? Na ɗaya kenan. Na biyu kenan yana nuna da cewa har yanzu Madaki a zuciyan shi in dai mutum ya tunani ƙarya kenan ba mu san da cewa ba da gaske ne ya tuban ko kuma zai samu wani bin in ya samu ya kubce ya koma cikin 'yan ta'addan ya je ya ba su labarun ƙasashenmu. Ba mu sani ba kuma ban tuhume shi da ya ce zai yi wannan abun ba kuma muna fatan kai yayi. Amma ƙarya, duk mutumin da ya yi ƙarya wannan tafiya ya kamata ku bar tafiyan shi. Wannan addini ma ne haka ya ce ƙarya ba cikin tafiyan mu bace, ƙarya ba addinin mu bace, ƙarya ba al'adar mu bace, musamman ma kuma yanzu tafiyar mu ta Niger ba mu buƙatar maƙaryata. Daga nan kuma sai mu yi maganan OFTN. Da sanin su ba da sanin su ba a lokacin da DJ kinsu Abdullahi Kulubali suka ce a cikin rahoton da shi ma sai ya ba da jika 200 kuma yana cikin wanda cikin dosiyan na Salim Bazoum. Dan Allah a daina aiki, wannan haƙƙinmu na 'yan ƙasa da ya kamata mu faɗi ma hukumominmu. A daina aiki da ko mashara'antarmu ko kuma nan yanzu muna magana RTN ne da gidajen talabijin kinmu ko radiyo don a rika yin wata propaganda ta siyasa ko kuma don a yaɗa ƙarya ko don a rika ɓata ma wasu mutane sunansu. A yau muna zancen ana yi mana guerre de communication. Muna ƙoƙari duk yanda ake ta kowace hanyoyi mu rika maida wannan yaƙi da ake mana na yaɗa labarun ƙarya. To kuma muke tunanin cewa RTN kinmu zata zamanto wuri ne wanda in ana buƙatar labari tabbaci na kirki na gaskiya nan ne za mu ruga mu tayi mu saurara kuma nan ne za mu ce ma 'yan ƙasa su je saurara. To idan RTN tana yin musharaka cikin yaɗa ƙarya cikin ɓata ma mutane sunayensu kuma na ana magana ɗan shugaban ƙasa, to gaskiya kenan RTN tana zub da mutuncinta, tana yada credibilitanta a lokacin da ya kamata RTN ta riƙe credibilitanta sosai. Na uku zancen defamation. Kullum ba mu tare da shi ko wane ne ko maƙiyinka ne baka buƙatan ka yi mishi ƙarya, akwai hanyoyin da zaka bi don ka yaƙi maƙiyinka. Salim Bazoum ɗan shugaban ƙasa ne, ba shi da laifin da uban shi yayi, harkan siyasa baban shi yayi, in ma baban shi an tuhume shi da cin amanan ƙasa ba Salim Bazoum ba ya ce ma baban shi ya kirayi Bola Tinubu Ahmad ya tambayi a cire mana wuta, ba Salim bane ya ba baban shi shawaran ya rika kawo 'yan ta'adda presidents, ba Salim bane yake ba baban shi shawaran ya je ya roka ɗaukan wasu decision wanda suke tallafa ma 'yan ta'adda suna gurɓaba 'yan ƙasarmu, ba Salim bane yake sa baban shi yake wani abun. Kenan Salim matashi ne kaman kowane matashi a cikin Niger, yana da haƙƙin a kula da shi kuma bai cancanta ba a zo a yaɗa mushi wata ƙarya wanda za ta ɓata mushi rayuwan shi gaba ɗayanta ko a Niger kin ko a waje. Kenan kiran da muke a daina
instrumentalizan institute mu ko judicial ko wuraren shari'a ko wuraren communication ko kuma a rika aiki da siyasa don a rika gyara wasu mutane ana ɓata wasu mutane. Tafiyan Niger ban mu buƙatan wannan abu a yanzu. Adalci muke so a yi ma kowa. Idan an tuhumi mutum da wani abu a kamo shi, a hukunta shi a shari'ance cikin adalci. Idan ya yi abun tabbaci ya kama shi, a je a gani menene shari'a ta ce ukuban da aka mishi. Idan bai yi ba a bar shi ya tafiyan shi. A gaskiya dai kam telecommunication mu kullum muna kukanta da shari'an mu kullum muna kukanta. Yanzu gashi nan abubuwa ne da ake aiki da su don a gyara wasu ko a ɓata wasu. Abu ne da ake politisan su. Muke fatan a Niger abun nan zai tsaya, kuma muke ƙara maimaitawa da cewa madakin nan yanzu a yi ekartan shi, a san inda ya yi, ya tai can ya yi zaman shi a wata fadan shi yana shan shayin shi. Amma wani caravan na sensibilisation ya kamata a dakata. Madaki ya hito da cewa makaryaci ne, kuma ban mu buƙatan makaryata a tafiyan ƙasar mu yau. Allah ya ƙara bayyana gaskiya a tafiyan nan tamu ta Refondation ta Niger. Allah ya kare ƙasar mu da wasu wasanni na siyasa wanda ban mu buƙatan su. Allah ya bayyana kullum gaskiya a bisa ƙarya.